makaranta. Idan ka kwanta bacci, baka sani ba wane ne zai tashe ka, iyalanka ne ko mala'ikan mutuwa. Zama cikin shiri kullum don kada a riske ka. Idan ka mutu an rufe labarinka, amma abubuwa uku suna rayuwa a bayanka: ilimi da haifuwa da aikin alkhairi da ka shuka. Abu Jahali cikakken balarabe ne, mai kuɗi kuma baƙureshe, amma yana wuta. Bilal talaka ne kuma bawa ne baƙar fata, amma yana tare da manzo a aljanna. Aikin kowa shi ke fishe shi. Babban zunubi ne ka ci naman wanda ya mutu, ba za ka iya gaya masa ba a nan duniya, shi kuma ba zai yafe maka ba a gobe kiyama. Mafi hankalin mutane shine wanda ya bar duniya kafin ta bar shi, ya gyara kabarinsa kafin ya shige shi, ya yi sallah a cikin jama'a kafin su sallace shi, sannan ya yi makansa hisabi kafin a gurfanar da shi a ranar hisabi.